Yeah. Dean Abdul. Ni ne wani kai? The Nigerian boy ne fa. Ba wani sai ni. Okay. Nasara for the world. If you know what I'm saying. In na fito yara da mayyadin Abdul. Haka girman kai babu kyawo. In ka taba zaka karo, ai shaidan zai sa ka karo. To tuntuni na kore shi, ya bar suwa da kayan shi. Na yi mantsari ya halbe shi. Na filan dare ra'ayi ne, samun falala har da ni ne. Aikata laifi sai mu jaye, yaro dole ne a yaye. Musulunci babu yare, dukkanin mu ai guda ne. Wai mene? Din Abdul ne, na ce muku ya ne. In na fito suna ce mini ya ne, za su gane. Ya ne, wai mene? Yaro fito su gane, za su gane. Ya ne, wai mene? Abdul ne, na ce muku ya ne, wai mene? Ya aka yi na ce ka gane? Okay, ya ne? Din Abdul aini ne, ka gane? Yaro mai respect, ko ina yabo saboda tested and trusted. Katsinawa, Kanawa, Kaduna ni ne, ai ni ne. For the past I did, Rabbana ka yafe, za ka yafe. Wannan rayuwa mu gane, kar mu kange. Laifi dan uwa ka shafe, za ka yafe. Tun da safe, ya ne, wai mene? Din Abdul ne, na ce muku ya ne. In na fito suna ce mini ya ne, za su gane. Ya ne, wai mene? Yaro fito su gane, za su gane. Ya ne, wai mene? Abdul ne, na ce muku ya ne, wai mene? Ya aka yi na ce ka gane? This is the West African halal boy, the Nigerian prince. The Nigerian prince. Okay. Ya ne? Like, be yourself, no fear anybody's face, man. So, once in a while, express yourself. Even now, outside, mix everything. Nobody go question you, man. Nobody go question. Big thanks to the producer, the director, and everybody that showed on the video. Yes, I'm really appreciating it. I really appreciate guys. Thank you.